ai ina gaya ma in ka ga yarinya ta ma kana binta ka kwace jakanta ba sai ka mata sallama ba ta baka full attention. Haba da Allah. Ga wata yarinya nan ba. Wata yarinya. Kuma dukan shi mana rashin kawo ne ba. Wai jibo ne. Kai baka ce in dauka jakan wuri.